mai nema yana tare da samu, mai nema yana tare da samu, mai nema yana tare da samu, mai nema yana tare da samu. Tashi ka nema ka tara, ka nema ka tara, tashi ka nema ka tara, ka nema ka tara. Abokina, kamar zobe nake gani ba. Kamar ya? Zobe. Wannan shi ne muje. Muna yin ka wallahi, ka san Adifa mu masoyanka ne, muna son sauraron waƙoƙinka. Mu fasin ka ne, ka san muna son sauraron waƙoƙinka. Baka gane ni ba? Wannan Kannywood. Ka tuna yau, dan dawo ni ne ba Allah ne ya biya wuce. Ya samu foto da Allah ya kamata. Mai nema yana tare da samu, mai nema yana tare da samu. Yawa yayi. To Sabon mai muna godiya da Allah. Sai mun hade a kashi na biyu. Ka gane ya wuce na. Wacce Sabon. muna yin ka. Kan bala'i ga yin nawa ni suka sata ka duba sun ware da mukullina da wayana no problem ina jiran ku ai za ku zo ai za ku zo ku same ni a nan ai ina jiran ku gaskiya yau ya mun yi babban kamun wallahi Allah kuma su badan ya bala da Allah laji kan bala'i Allah kayan nan ni daga ganin shi wani shigara ne da marauba wallahi kana da aji asaran data na muka wallahi haka da mutum yana gara ne wallahi gara ne yanda muka hoto ka gani ba a lokacin ya ba mu kadin kai kai bani wayan bani akwai cikin tsarin wayan da na ni da nake shiga abu Nigeria zo mu Nigeria idan dai ba kuma wannan wayan ba to za mu bi diddige mu tai mu kashe ku mu dauki wayan mu koma idan kunne ya ji jiki ya tsira wallahi mu mai da ni yalla bai amma ka hakuri yanzu dai don Allah ka hakuri no yanzu abin da nake so da ku shi ka san harkan celebrities wannan kamar mawaki wannan in aka ce duk kankantan shi kakkare na shi kana ji ba amma yanzu za ku ban waya na kuma mun gode no ku caji jikin ku a ja wannan lamar ko sisi ko mun ya bude wannan dan Allah ka hakuri sai me nake so da ku sai kun caji jikin ku ka hakuri babu komai da ku ko kuma jikin ku ya same